ki ni abin da yake kawo ni shawara nake so ki ba yaran nan. Mai gidanki ya rinka neman taimako, ya dan rinka shiga wurin malamai. Yanzu wurin aikin nan nashi da kike gani wani yana nan yana bakin ciki da shi, baya son ya ga ci gaban shi. Zamanin da muke ciki yanzu ko riga ka canza wani wallahi na jin haushin ka. To ai umma kin san shi yanda yake baya son abuta ma da irin wa'annan abubuwan nan, ya fi gane dai kawai a ringa addu'a da sauransu, saboda kin san shi dan da sunna ne, ba ruwan shi da wa'annan abubuwan. Yarin yake nan, ina so ki amfani da matsayinki na ya mace ki gaya mishi, shin ko kana da kyau wallahi sai ka kara da wanka. Yanzu a ce kullum ba kya wanka kika samu kwana uku wallahi sai kin canza kala. Kin gani? Saboda haka ke za ki amfani da matsayinki na ya mace ki jawo ra'ayin shi, ki gaya mishi addu'a muna yi, amma Allah ya ce ka roke shi da bakin da baka taba saba mishi ba, shine bakin wani. Saboda haka ga wannan ban ce ki nuna mishi ba fa, ban so ya sani wannan tsakanin ni da ke ne, daga Allah sai ni sai ke. Saboda haka gashi rike. Ai umma kin riga kin san halin shi yanzu, yanda za a yi ma a bashi wannan abin shine ya ci, shine matsala. Yau ga shashasha cewa nayi zai ci, cewa nayi kuma gaya mishi zaki dan shashanci. Karba ungo wurin kwanciyan shi idan kika dan kakkabe sai ki dan barbada dan kadan, dan matsil haka zaki diba da kake sa wannan yatsa dan kankani haka zaki diba sai ki dan barbada shi yanda ba zai gani ba. A nan falon wace kujera ce kika sanya fi zama a kai? Wannan ne wanda kike zo. Wannan din ko yawa kin ga daga nan dan sakon nan haka sai ki bi sai ki dan barbada shi. To shikenan. Kin ga asiri a rufe ba sai san abin da aka yi ba. Kuma ki rinka gaya mishi. To shikenan. Ki rinka dan jawo ra'ayin shi, malam ka san halin nan na yanzu wani yana nan yana jin haushin ka, in zai fara ki ci aka yi hakuri wai daman gyara kayan ka ai bai tsama sauke mu raba ba. Yana ta kokari addu'a kowane lokaci. Ai ni ma ina yi. Amma abinda na gaya miki ne, Allah ya ce roƙe ni da bakin da baka taɓa saba min ba. Kin gani? Kuma wannan taimako Allah ya saukar da cuta, ya saukar da magani. Wallahi ba na son abin da zai bata miki rai. Saboda yanda kike lura da ni ma da shi kanshi. Ai ni ba abin da zan ce miki sai dan ci Allah ya miki albarka. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar ku tare. Kin ji ko? Karki yadda ya gani. Karki yadda ya gani. To shikenan. Yawwa. To ni zan tafi da ma abin da ya kawo ni kenan. Kuma ban ce ki ce mishi na zo ba. To shikenan. Yawwa, ban ce ba ki kyale shi. Na gode, Allah shi albarka. Ki gaishe shi. A'a kake ce na zo. Kake ga mishi. Yawwa. Na gode yarinya. A sauka lafiya umma. To madalla. Ta san halin mutumin nan. To. Aje. da nake so ka sani shi kada mu yi wasa akan maganganu na business din kasa. Ka fahimci ni ko? Ina jin ka. Harka ta business ba a wasa akai. Ina mun riga mun shirya wannan abu kuma ka san amana ne tsakaninmu da waɗannan mutane. To mu tsaya mu bi ta hankali. Kuma ina so in ji hankalinka. Kana ganin wancan mutum ba zai mana wasa akai ba? Ba zai yi ba. A'a. DJ? DJ ke. Ba ki ɗauko ruwa ba? Wace dama me kika tsaya ne? Ai shi sa gaba na tsufa. Ai na ga alama. Oh. Ina ga lemu ga ayaba duk kai kadai ke. Ina yin. Ya mutum na a garin. Gashi fa a gari fa. Wallahi kuwa. Ai tsaya nake mishi. Ya nake mishi. Ya amarya. Amarya ta da lafiya. Da sanni. To madalla. Ka a gidan. Ya me gidan? Ba ga tana kula da ni yadda ya kamata. Ai na ga alama. Ai tun anan ba na gani. A lallaba dan kaya na nake yi. Ah. Ai ban sa abin da zai taba mishi. Lullaba dan kayan jiki. Allah Ni inda kike san inda kike burge ni. Duk abin da na san kiska san ina son shi. Ba sai kin bata lokaci ba. Allah ya ce. Wallahi ban ce mata ta hankali ba. Ta yanka. Amma tunda na gaya mata cewa ina nan shigowa
saboda idan aiki ya dan tsare na ofis zan samu matsala ta kan ce to zaka dade ne zan ce zan yi. Ka san akwai haƙƙin da mutane ba su sani ba akan matansu. To kamar wani iri alhaji? Zan koyar da kai ba yanzu ba. To Sai na gode fa. ki dan dambun naman nan ki dan sa man shi a cikin abin nan. Yasa. Yawwa. An gama. Shi yasa alhaji in na ce ka fito ofis sai ka nuna min kai kana gida tukunna sai ka gama shari'a. Ba baka sani ba. Eh, In fito maka ofis in yi me? In fito maka ofis in yi me? In fito ofis in yi me? to ba abin da zaka yi a cikin ofis wanda Allah. To Kai ma ka dan ka san wannan shi a bata da ni. bari mu dan taba mu ji. Amince ne. Yawa. Au. Na baka mamaki ko? Wala wani ga wani ba. Ai cewa ne ka ce mun za ka zo. Sai na ce ki mame shi. Ha. Ki mana ɗan gargajiya. Ta ce me na ce alala. Ha ba alhaji. Ki mana alala. Alhaji ai ni ina ganin ka ci burge ne ko irin yau. Ko ai ba sani ba. Irin abin da nake so a cikin rina na ka kawai daga zuwa na ka ce mu. Yahuza, Na'am. yau muke tare da kai. Waye wani kuwa. Yau ta wuce wasa. To ai abin da na sani game da kai ya wuce wasa. Gaskiya ne. Abin da kake so na sani, abin da nake so ka sani. Gaskiya ne. Wow. Saboda haka yanzu kai ka san wani abun ban sha'awa. Sai ka faɗi alhaji. DJ? A ke kuwa. Me faru? To da ai wannan naka ne. A'a. Ni zan ci a ciki amma A'a alhaji. a'a kai. Alhaji. Karo mu cokali guda da. To. Kin san abin da muke takaddama da shi? A'a nan yana ma wai shi ba zai ma ci abincin bane muna tsimana. A'a tsaya. To Kana son ka haɗa da hajjiya ne kul. a ya zan baka abinci ka tsaya muna gaddama da kai. Ba zancen gaddama bane ai baka san abin da ke cikin rena ba ko? Saboda na ga alamun kan dawo ka gaba ta kawo min. To ka haɗa. Hai. A ka san bai sai ya ci ana kai ya je gida amarya ta ce mishi ina ya je ci. Kadai Ka gani. kadai. A ku ce kun haɗa baki da. Ba mun hada baki. An ba haɗin baki bai za ka wannan Da baya magana za a yi ka san shi dan ba wannan in aka sa manja. Eh. Kai dai zaka bani labari. Ni bari in ci na a ciki. Ka san wani iko Allah da nake ta kwana biyu muna tare da kai. Ni alhaji. Ta fahimci na fahimci akwai damuwa tattare da kai. Shi yasa ko da ka ce min za ka zo ina neman lokacin da za mu zauna da kai in tambaye ka shin me ke faruwa. Amma abin da nake so da kai alhaji. Kamar kana diba ko? To ai yau ne Ba yau ne. ai abin da ke damun ka na sani, saboda haka dai ka ki gaya min ne shin menene matsalar. Matsalar ayu ba wani abu ne guda ɗaya ce ba biyu ba. Game da amaryata ne. A kulle yau mu cikin damuwa take. Kuma na tambaye ta me ke damunta ta ki gaya mu. Sai na ce mata uwar gida di ba ki ji. Ina ganin kila kan haihuwa ne. A to kai kake bata mata rai. Ai uwar gida kake kiranta. To ba zan kira ta uwar gida ba? Ya za ka kira ta uwar gida? Sai na ce amarya? Ci gaba da labari yanzu ka gyara. Ba alaji. Ta ce amarya di ba ki ji. Ita haihuwa komi da ke gani daga Allah ne. Amma tsaya ka ji. Anya ba bata mata rai kai akan wani abu ba. Amma in dan magana rashin haihuwa. Ka ga dije? Na ga ta. Ka ga dije? Wallahi tun wani lokaci da hankalinta ya tashi game da rashin rabo. Na zaunar da ita. Na ce mata. Ni wannan magana da kake maka ja na koshi. Yawwa. A zama ka koma. Da daɗi. Ka fahimce ni ko? Ai ni ba zan ci gaba da baka labari ba sai na dinga yi ina. Abinda nake so da kai. Na zaunar da ita na ce DJ ta ce na'am. Me ya haɗa ni da ke ta ce ƙauna. To ƙaunan nan da ta haɗa ni da ke da soyayya sai muka zo muka zauna zama na addini
zama na ibada bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ka fahimci ni ko Ina jin ka. to duk abin da ka riga ya dame ka ka fawwala wa Allah Allah ya kawo cewa ai shi Allah tsakaninka da shi dan adam ai sirri ne kuma yau idan aka ce